Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon fim wato mai suna cima zaune. Wannan fim ne wanda zan iya cewa wanda aka saki a yau wato daga kamfanin Algaita, wanda na tabbata da yawa daga cikinku wasunku sun fi son wato fassarar Algaita ba kamar irin fassarar Sultan ba. Sai dai fassarar Algaita ba su cika sako fina-finai ba, shi yasa ba ko shi mukan fito mu yi muku bidiyon yadda za ku sauke wato fina-finan Algaita ba. Shi yasa ma muka yi tsarin VIP ga waɗanda suke da buƙatar fina-finan Algaita. Tsari ne wanda muna da sama da Algaita kusan guda 200 da sama, wayanda har yanzu mukan sanya sababbin fina-finai na Algaita sannan kuma haɗi da tsofaffin fina-finai na Algaita. Ga waɗanda suke da buƙatar shiga wannan tsari ne wanda muka yi shi domin ga waɗanda suke da ra'ayin ko kuma suke da sha'awar shiga wannan tsarin na Algaita, fina-finan Algaita kawai. Domin muna da tsarin Indiya Hausa tsari guda biyu, akwai ɓangaren haɗi da Algaita Sultan da Yusuf Zamani Record, sannan kuma muna da ɓangaren Algaita kawai ga waɗanda suke da buƙatar Algaita kawai ba sa da buƙatar wannan. Sai kuma abu na biyu shine ga waɗanda kuma ba su son shiga wannan tsarin namu za su iya, ga waɗanda suke da buƙatar wannan fim wato cima zaune, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan namba da kuka ga mun aza muku. Ita ce namba da za ku iya samun mu domin ku sauke wannan fim cikin sauƙi ba tare da kuma wani wahala ba, domin wannan fim ne wanda ya matuƙar kyau sosai fiye da yadda ba kwa tunani gaskiya. Domin yanzu haka muna kan kallon sa, sannan fim ne wanda na tabbata ku kanku ga waɗanda suke kallon fina-finan Algaita kun san cewa Algaita kamfani ne wanda ba sa ɗauko fina-finai kowane iri sai sun tabbatar da yayi kyau sannan kuma yana da quality, sannan zai tabbatar, sannan kuma yanayin fassarar su ma da yawan ku kun fi son fassarar Algaita saboda yanayin yadda suke, sannan kuma yanayin yadda kamfanin yake aiki sosai ba kamar irin su Sultan ba, duk da mun san cewa suna kan ƙoƙari har bisa haza yau. Don haka ga wanda suke da buƙata wannan fim za su iya mana magana akan wannan namba domin mu tura musu wannan fim zuwa wayar su har ma su sauke har su tura wa 'yansu mutanen. Insha Allah wannan fim ga mutanen Najeriya sukan biya naira 200, ga waɗanda kuma suke Libya, Cote d'Ivoire insha Allah idan kuka mana magana za mu tabbatar da wannan fim in ya zo gare ku, sannan kuma mun tabbatar da kun sauke shi a cikin wayoyinku insha Allah. Sai kuma abu na uku shine ga waɗanda suke son mu yi musu talla, wanda suke da kasuwanci suke son mu musu talla za su yi mana magana insha Allah, za mu tabbatar da mun tallata muku wannan kasuwancin naku insha Allah. Muna godiya sosai kuma da irin gudunmawar da kuke bamu a kowane lokaci. Wannan fim ne wanda ya kyau sosai, kada ku bari a baku labari. Sannan kuma ga waɗanda suke tunanin za mu iya sako shi akan YouTube ko kuma Bidimet, gaskiya ba za mu sanya shi akan YouTube ko Bidimet ba, saboda idan kuka yi la'akari da dukkan wasu fina-finai sababbi ana sako su a cikin tsarinmu na VIP ga waɗanda suke ciki kenan. Ga waɗanda ko ba sa ciki ba su san wane fim ne aka sako ba, sai dai su dinga kallon tsofaffi sannan ba su san yadda za a yi su samu sababbin fina-finai ba. Shi yasa muka buɗe wannan tsarin namu na VIP ga waɗanda suke da sha'awar fina-finan Indiya Hausa. Muna godiya sosai. Ni Muhammad Abdulrashid, shugaban sashen